Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan gida ne na sayarwa, yana nan akan nan Ring Road, Bypass Road. Wannan location ɗinsa ne. Kuma gida wannan kwalta ce da kuke kallon ta. Wannan driving ɗinsa ne. Wannan driving ɗinsa yake 4 bedroom amfano. Ga ɗaya ɗaki guda ɗaya. Wannan ɗaya ɗaki ne guda ɗaya na yara. Sannan wannan public toilet ne. Ga public toilet ɗinsa nan. Nan ga dake. Sannan ɗigo. Wannan gida ga falansa. Wurin da falansa yake. Masha Allah, ga shi ƙaton falo. Sannan wannan kicin ne, a kicin ɗin sama babba, gashi nan da filofinsa ta hanci daga sama a ƙasa yake. Wannan falansa ne, ga ɗaya ɗaki nan guda ɗaya. Sannan korido ne nan, za a shiga ɗaki da wani ɗaki. Wannan ɗaki gaban ɗakin sa nan. A ɗaya ɗaki nan da yake na kan cross.